أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan yammaci don gabatar da tafsirin alkur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu da muke gabatarwa daga ni sai aramma, babu masu kallo da sauraro gaba gare mu saboda shawarwarin likitoci da kuma dokoki da hukumomin lafiya suka gindaya. sai dai isar muku da sakon ta kafofin sada zumunta, akwatin talabijin da rediyo da sauransu. to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa hakan ya zama alkhairi a gare mu. kamar kullum muna farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara ga Allah subhanahu wata'ala, iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kai haske kabarinsu. muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, saman ta 'ya'ya, tsakiyar ta 'ya'ya. muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gyaɗar dogo, saman ta 'ya'ya, ƙasan ta 'ya'ya, tsakiyar ta 'ya'ya. muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a cikin shugabanninmu waɗanda ba su da niyya na alkhairi a kanmu ya mana sauyinsu. sannan muna roƙon ubangiji subhanahu wata'ala a cikin shugabanninmu waɗanda suke da niyya na alkhairi a kanmu, muna roƙon shi ya tabbatar da su akan niyyarsu na alkhairi, su ci gaba da ayyuka na alkhairi da suke yi. gwamnanmu na borno Professor Babagana Umar Zulum, khadimul umma, da amininsa masoyinsa Minister of Communication and Digital Economy Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su, ya riko da hannunsu su ci gaba da ayyukan alkhairi da suke isarwa tsakanin a cikin al'umma. gwamnanmu na Borno hakika muna ganin ƙoƙarinsa matuƙa, yana ƙoƙari wajen ya ga cewa ya riƙe amana da take wuyansa, sannan kuma yana ƙoƙari wajen ya ga cewa ya cika alƙawurkan da ya ɗaukar al'ummarsa. muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannunsa ya taimaka masa. haka ma malam muna ganin ƙoƙarinsa a wajen ganin cewa ya riƙe matsayinsa yadda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yarje masa, ya yarda ya riƙe. to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu, ya riko da hannunsu. sarkin waka Naziru yana cewa, yake magana akan malam, yake cewa an ce ma malam to ka iya karatu, in ka iya karatun to ka iya rubutu, in ka iya rubutu ramin ka ya kyautu, in ka iya ƙur'anin shin ka yi digiri, in ka yi digirin shin ka yi MSc ne, in ka yi MSc to kai PhD ne. ya ce in kai PhD banjin kai lecturing, in kai lecturing kai aiki a Madina, in ka yi wannan to ko ka zama darakta
in ka yi director an yi ka minista. Sarkin waka Naziru Allah saka masa da alkhairi ya yi kokari wajen ganin cewa bayyana mana waɗannan qualifications na malam wanda mu da mun riga mun san su. To ya yi kokari sosai wajen bayyana waɗannan qualifications na malam wanda ba karamin kokari ba karamin aiki mutum zai yi ba ya haɗa waɗannan qualifications din. Na farko ya magana akan karatu ya ce rubutu, sannan ya magana akan Qur'ani ya ce digiri, MSc, PhD, lecturing ga lecturing a jami'atul islamiyya, sannan ga director da yi na NITDA, sannan kuma ga minista da yake kai yanzu. Waɗannan qualifications hakika sai mutum ya dage kwaye da gaske, sai mutum ya sadaukar da duk wani jin daɗi da yake jin daɗi na rayuwa a lokacin da yake tasowa, ya koma kan littafai, ya koma karance-karance da rubuce-rubuce. Hakika malam mutum ne wanda yana matukar kaunar karance-karance da rubuce-rubuce, ya riga ya tarmite da zuciyarsa akan karance-karance da rubuce-rubuce. Za ka same shi ko tafiya zai yi, za ka same shi yana karatu a wata dogon tafiya da zai yi, to insha Allah za ka same shi yana karatu a wannan dogon tafiya, gajeren tafiya inda zai yi. Idan kuma baya karatu to za ka same shi zai kirkiri wani littafi, ya rubuta wani littafi a dan wannan lokacin da zai yi wannan tafiya din, saboda ya riga tambaye da zuciyarsa akan karance-karance da rubuce-rubuce. Babana ya taba gaya mun ya ce lokacin da malam yake musu karatun littafin arjal wa nisa hawla rasul a nan masallacin Gwallaga, ya ce akwai lokacin da malam ya yi rashin lafiya, aka kai shi asibiti, likita ya ce yana bukatan hutu, yana bukatan a nisan tashi daga al'umma, yana bukatan a nisan tashi daga hayaniyar mutane. Yana kwanci asibiti, can likita ya zo domin ya duba malam, yana zuwa ana buɗe ɗaki sai aka gaba malam. To abinda ya kawo mamaki, ashe shi yana rike da agogonsa, yana rike da lokaci, yana duba agogonsa. Lokacin karatu na yi na wannan arjari wani nisa din, lokacin karatu na yi ya saka hular sai ya tafi karatu. Allahu akbar. Wannan mutane ne waɗanda suka sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu akan karantar da addinin ubangiji subhanahu wataala ta yadda fiye halitta sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya riko da hannayensu. Hadda ma gwamnanmu na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna ƙoƙari matuƙa da gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su ci gaba da isar da ayyuka na alkhairi da suke isarwa a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala akan cewa Qur'ani ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fasara Qur'ani daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da abin da alkur'ani ke karantar da mu. Idan mun yi tuntuɓin harshe ko wani nau'i na kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana, ba komai mace gazawa ce dan adam, ba komai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana wannan kuskure da muka yi. Amin. Hada arama na ina addu'a, hada arama nake hadawa. Arama kana son addu'a? To na dauka ko aramomi sun koshi ne. To arama shi ma faƙi ya baka taimakon Allah din. To Allah ya amsa mana gaba daya. A yau 10 ga watan Ramadan hijira shekara ta 1442 za mu tashi darasi na 10 a wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci na Nur da ke nan Wusatu Abuja. Gaba na gabanin mu shiga cikin tafsiri, insha Allah yau za mu tafsiri ne akan suratul Fatiha. To gabanin mu shiga cikin tafsiri, gaba na gaba kamar yadda aka saba shine tambayoyi insha Allah. Nake cewa assalamu alaikum ya sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni almajiri ne. Allah ya ji kan iyayen malam, amin ya hayya qayyum. Hada arama. Don Allah malam menene bambancin salatul ishraq
da kuma salatu duha. a cikin liqa'ul babil maftuh na Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymin al-Wahabi at-Tamimi rahmatullahi alayhi a bangare na 24 lamba 141 yake cewa sunnatul israq hiya sunnatud duha, wato sunnar sallar ishraqi ita ce asalin sunnar sallar walaha. abinda ke bambanta su shi lokacin yin su. idan kai a farkon lokacin ta dai lokacin da na take dagowa, lokacin da ya halatta a fara nafila, idan kai a wannan lokaci ya zama salatul ishraq. idan kuma ka jinkirta ta zuwa ƙarshen lokacinta ya zama salatul duha, saboda lokacin sallar walaha yana da tsawo da gaske, don yana farawa tun daga kusan 7 saura har zuwa 12 na rana a yanayin namu a nan Najeriya. sannan ana iya raka'a 2, ana yin 4, ana iya 6, ana yin 8, kai biyu ka sallama, kai biyu ka sallama, kai biyu ka sallama, kai biyu ka sallama. sannan ya yi bayani akan muhimmancinta, ya kafa hujja da hadithi na Imam Tirmidhi wanda fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya salar asuba a cikin jam'i sannan ya zauna ya ta ambaton Allah har lokacin da rana take dagowa ya tashi ya raka'a 2, za a ba shi ladan ake hajji umra cikakken lada. wannan hadithi a magana fi inganci ya inganta, sabanin malaman da suke zuwa a fashi. wannan shine asalin ake hajji umran mu talakawa. shi idan ka salla asuba a jam'i ka zauna kai ta ambaton Allah har lokacin da rana ta dago ka tashi kai ko da raka'a 2 ne, zaka samu ladan ake hajji umra cikakken lada insha Allah. sannan ya halatta kai wasu raka'o'i a farkon lokaci ko da raka'a 2, sai a can karshen lokaci sai ka ce ta yanzu 11 da wani abu, yanzu barin ka ko da raka'a 2 ne ko 4, wannan mai halatta. anan ka samu falasatul ishraq, sannan ka samu falasatul duha kenan insha Allah. sannan ya magana akan yake cewa dukkan sallar ishraqi sallar walha ne, amma kuma ba dukkan sallar walha ne salatul ishraq ba. wato salatul ishraq ai wani bangare na sallar walha din kenan. mafhum? tayyib, wallahu ta'ala a'lam. na'am. wanda ke cewa assalamu alaikum. wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa maya lafiya da nisan kwana mai albarka, amin ya hayyu ya qayyum. arama ba zai mun amin ba? to hada kai na hada arama, hada kai. malam menene hukuncin wanda ya shafa mai da zai kara mar tsawon gemu ko kuma yasa aka kara masa gemunsa? magana da ta shafa mai don kara tsawon gemu ko kuma transplanting na gemu din ya kasu kashi biyu. akwai wanda malamai suka ce ya halatta, akwai wanda malamai suka ce haramun ne. a cikin littafin Sheikh Salih bin Abdullah bin Fawzan mai suna Al-Jaraha At-Tajmiliyya a shafi 159 ya yi magana akan waɗannan hukunce-hukunce, inda yake ba da misalin ya ce ko mutum wanda ya samu hatsari sai zama na cewa a sanadiyar hatsarin rabin gemunsa ya fita sai rabin yana nan, sai aka ce to saboda sanadiyar tsufa ba lallai rabin gefta din ya dawo ba, sai aka ce ga wani mai da zai shafa, idan ya shafa rabin gemun da ya kutule din zai dawo. to anan ya halatta ya shafa, saboda me? saboda ai a asalin halittar tashi ubangiji subhanahu wataala ya halicce shi da wannan gemu din ne, a sanadiyar jarabawa na rayuwa shine ya samu hatsari gemu ya rabu da shi. ya kafa hujja da hadisi na Arfada bin Asad wanda ya je yaƙi, a yaƙin sai aka cire masa hancinsa, sai ya sa aka masa hanci, ya sa hanci na wanda aka yi shi na azurfa alfidda, sai zama na cewa bai yi kyau ba. da fi hannun sallallahu alaihi wasallam ya gani sai ya ce masa ka je a cire na azurfa a sa ne zinare zai fi yin kyau. so da wannan ya zama idan ubangiji subhanahu wataala ya halicci mutum da abu a sanadiyan jarabawa na rayuwa sai abin ya rabu da mutum, to anan ya halatta mutum ya yi kokari domin ya ga ya dawo da wannan abin. ko misalin mutum wanda ya samu hatsari, a sanadiyan hatsarin sai
kafa sai ta fita, to ya halatta ya sa kafa ta karfe ko ta roba domin ya tafiya. Saboda me? Saboda ai asalin halittar tashi an halice da wannan kafa din ne, a sanadiyar jarabawa na rayuwa shine kafar ta rabu da shi. Amma haka mutum yana da kafa guda biyu sai ta ja masa ta uku ta karfe, wannan bai halatta ba. saboda me? Saboda ai asalin halittar tashi ba kafa uku aka sani ba, kafa guda biyu aka sani. Saboda haka bai halatta ya je sa kafa ta uku ta karfe ba. Wannan ya shiga matakin mata da suke kara gashin su ko da suke kara wani bangare na jikin su, wannan duk ya shiga cikin canja halittar ubangiji subhanahu wataala. Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gaba ga fiyan halittar sallallahu alaihi wasallam, yana da silin gashi guda daya a gemunsa, sai ya zo gaba ga fiyan sallallahu alaihi wasallam sai kace fiyan halitta zan je domin kara min gemu. Sai fiyan halitta ya ce a ka bar shi haka Allah ke so ya ganka. So kenan duk yawan gemun mutum ko kankantarsa haka ubangiji subhanahu wataala ya halice shi domin haka yake so ya ganshi da shi, yake so ya ganshi da shi. Cin wannan jarabawa shine ka bar ubangiji subhanahu wataala ya ganka a yanda yake so ganka, ba ka canja halittar ubangiji subhanahu wataala ba. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala alam. To arama ina ga ya isa haka sai mu shiga cikin karatu. Gabanin mu shiga cikin tafsiri kai tsaye, yana da kyau mu dan yi bayani akan suratul Fatiha din, ayoyinta nawa ne, inda ta sauka da sauransu. To suratul Fatiha sura ce wadda take da ayoyi guda 7 wanda ba sabanin malamai akan hakan. Sannan sura ce makiya kuma sura ce madaniya, domin waɗansu malamai sun ce sura ce makiya, wasu sun ce madaniya ce. Malamai da ke ganin sura ce makiya suka ce dalili na ɗaya, suka ce an shar'anta sallah a daren Isra'i, wanda Isra'i da Miraji an yi shi lokacin fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka gabanin ya hijira zuwa Madina. A nan ne aka shar'anta sallah, kuma a nan ne aka nuna cewa sallar ba ta yiwuwa sai da karatu Fatiha a cikinta, dogaro ga hadisi da ke yin sahih Bukhari hadisi na 756 da kuma wanda ke cikin sahih Muslim hadisi na 394, wanda fiye halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman la fatiha lahu, babu sallah ga wanda babu fatiha a gare shi. Sau da wannan ya zama karatu fatiha ya wajaba a cikin kowace sallah mutum zai yi dole sai da karatu fatiha, wannan sallah ta take ingantuwa. Saboda haka suka ce ai fiye halitta yayi wannan magana ne a garin Makka, kuma bayan da za a fiye halitta sallallahu alaihi wasallam ya farlanta karatun abin da babu shi, babu yanda za a fiye halitta ya farlanta karatun fatiha a cikin sallah, ya ce karatun fatiha wajibi ne a cikin sallah bayan kuma lokacin ba a sauke fatihan ba. Dole lokacin da aka saukar da umarnin karatun fatiha a cikin sallah an riga an saukar da fatiha din wannan lokaci. Mafhum? Tayyib. Dalili na biyu suka ce fadin ubangiji subhanahu wataala wa laqad atanaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim a cikin suratul hijri aya ta 87. Ubangiji subhanahu wataala yake ga wa fi halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa mun baka guda 7 da ake yawan maimaita su, sannan mun baka alqur'ani mai girma. Guda 7 da ake yawan maimaita su ai ma'ana ayoyi ne guda 7, so da fada da ayoyi guda 7, ayoyi ne guda 7 wanda ake yawan maimaita karatun su a kowace sallah. Babu sallar da ke ingantuwa babu karatun fatiha a cikin ta, sallar nafila ce ko kuma sallar falilla ce, dole sai ya karanta fatiha sannan wannan sallar take ingantuwa. Shi yasa guda 7 ne, ayoyi ne guda 7 wanda ake yawan maimaita karatun su. Malaman suka ce suratul hijri sura ce wadda daga farkon ta karshen ta kowa ya san cewa sura ce makkiya. To kuma ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wannan, yace mun ba guda 7 da ake maimaita su. To kenan suratul fatiha ai ta riga wannan ayar sauka, wanda wannan ayar kuma aya ce da aka saukar da ita a garin Makka. Saboda haka suka ce ai an riga an saukar da fatiha din a garin Makkan tun kafin ma sakar da wannan ayar da take maganar cewa an saukar da fatiha din. Malamai na biyu da ke ganin cewa suratul fatiha madaniya ce suka kafa hujja da hadisi na Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, wanda ke cikin sahih Muslim hadisi na 1913, wanda fiye da sallallahu alaihi wasallam yana zaune a garin Madina sahabbansa, sai aka je ta kara kamar an buɗe ta kofa, sai fiye halitta ya ce sahabbansa wannan kara da kuka ji an buɗe ta kofa ne daga cikin kofar sama wadda ba ta buɗe ta ba sai yau.
sannan aka ce fiye halitta sannan ya ce wani mala'ika ne bai taɓa sauka sararin duniya ba ya sauka, sannan aka ce fiye halitta sallallahu alaihi wasallam mun baka ana maka bishara da haske guda biyu, wanda wannan haske guda biyu su ne suratul fatiha da kuma ayoyi biyun karshe na cikin suratul baqara aya ta 285 kuma ta 286 amana rasulu da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Su ne ayoyi guda bakwai da suratul fatiha da wadancan ayoyi guda biyu, su ne ayoyi guda bakwai, su ne haske guda bakwai da aka ce an masa bishara da su sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ba a yi wa wani annabi bishara da su kafin shi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan amma bai zama da cewa wannan ya zama contradiction ba, wannan bai saba wancan ba, saboda akai surori wanda aka yi mata saukar da su, amma ba magana hakan sai ta reli ingantacce wanda ba wa kawai shaci faɗi zamu yi ba. To suratul fatiha sura ce wadda aka saukar da ita a makka, sannan da fiye sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa madina an sake saukar masa da ita suratul fatiha din. Sannan suratul fatiha tana da suna da dama, wanda akwai fatihatul kitab, akwai ummul qur'an. Sai ya ce ya rasulullahi ina cikin sallah ne sallallahu alaihi wasallam. sai fi halitta ya ce masa ba Allah ya ce ku amsa kiransa da kiran manzonsa idan ya kira ku ba, ya ayyuha alladhina amanu sajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, cikin suratul anfal aya ta 24. sai fi halitta ya ce masa zan gaya maka surar da tafi kowace girma a cikin alqur'ani kafin ka bar wannan masallaci. sai fi halitta sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa zai fita, sai ya ce ya rasulullah ba ka ta ga musu da tafi kowace girma a cikin alqur'ani ba? sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. ya ce ita ce saboda matsayin da aka bani, ita ce saboda matsayin da alqur'ani mai girma da aka bani. sau da wannan ya zama suratul fatiha ta fi kowace sura girma a cikin alqur'ani ta fuskar falala da daraja. sannan suratul fatiha sura ce wadda ruqya ce ko magani ce, domin akwai hadisi da yake sahih bukhari hadisi na 2736 wanda ke cikin sahih muslim hadisi na 2201 wanda abu sa'id al-khudri ke cewa sahabban fiyan halitta sallallahu alaihi wa sallama sun sauka a wani gari wanda ko masauki ba a basu ba. sai suna wannan gari kunama ta harbi shugaban wannan gari din, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya zo domin ya masa magani, sai karanta masa suratul fatiha da ikon Allah sai ya warke. to kai anan suratul fatiha ta zama ne, ta zama ashifa, waraka. to aka ba su sai aka ba su tumaki masu yawa, suka zo gaban fiye sallallahu alaihi wasallam suna tambaya sa kafin su ci. sai fiye ta ce masa shin me sanar da kai cewa ita ɗin ruqya ce? su kai kenan suratul fatiha ruqya ce, waraka ce, magani ce da yaddar ubangijinta subhanahu wataala. sai waɗansu malamai suna ganin cewa makasudin saukar da alkur'ani gaba ɗayansa na cikin suratul fatiha, wanda makasudin suratul fatiha yana cikin aya ta 5 gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. suka ce ai saboda an saukar da alkur'ani ne gaba ɗayansa don bawa din ya san da ya bauta wa ubangiji, ya san da ya mu'amalanci ubangijinsa ta fuskar bauta, ya san da ya mu'amalanci mutane ta yadda ubangiji subhanahu wataala ya yadda mu'amalance su din. don haka ne aka saukar da qur'ani da duk sauran littafai, kuma don haka ne aka tura duk sauran annabawa. saboda haka suka ce makasudin saukar da alkur'ani ai yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. mafhum? tayyib. to da wannan insha Allah sai mu shiga cikin karatu. arma bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
jazakumullahu khaira. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ai ma'ana ina neman agaji da sunan Allah wajen yin karatuna, sannan ina neman taimako da gudumawa sunan Allah wajen yin karatuna din, domin da taimakonsa ne zan karanta daidai, kuma daga dakatarɗinsa ne idan na karanta daidai din da ikonsa na samu lada. Saboda yana da muhimmanci kwaye da gaske idan mutum ya yi aikin alkhairi, idan muka yi aikin alkhairi mu bayan wannan aikin alkhairi da muka yi da addu'ar cewa ubangiji subhanahu wataala ya amsa mana wannan aiki da muka yi na alkhairi. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت كما كتنا متاني أذوقة إبراهيم يكي أوكا جيني من البيت نداكين الله نكعبة وإسماعيل نشيد إسماعيل ربنا تقبل منا سنة ما سوشي ويا أبنجي مك أمسى منا إنك أنت السميع العليم. حقيقة كما يجيني مسني كدوا النبي إبراهيم خليل الرحمن yana daga cikin ulul azmi na rusul, yana gina ɗakin Ka'aba ba fa masallacin annabi suke ginawa ba, yana gina na ɗakin Ka'aba, ɗakin da ubangiji subhanahu wataala ya kaddara cewa inda ya kewaye shi duk inda ka kalla, inda ya kewaye shi kai sallah insha Allah sallar ka ta yi daidai. Ɗakin da ubangiji subhanahu wataala ya turo tsuntsaye domin su yi maganin waɗanda suka zo da niyyar rushe shi, amma suna wannan gini suna roƙon ubangiji subhanahu wataala ya amsa musu wannan aiki da suke yi na alkhairi. Saboda haka yana da muhimmanci mutum ya yi aikin alkhairi, sannan ya bayan aikin alkhairin da addu'ar ubangiji subhanahu wataala ya amsa masa wannan aiki da yi na alkhairi. Ba kawai mutum ya yi aikin alkhairi haka ya bashi ba. Shi sa za ga mutane suna ta yi aikin alkhairi da dama, ai wancan aikin alkhairi, ai wancan aikin alkhairi, saboda baka san wanne ne ubangiji subhanahu wataala zai dube kai da shi ya sa ka aljanna ba. A ta yi lalibai da cikin duhu, ai wancan ba san wanne ubangiji subhanahu wataala zai duba ya sa mutum a aljanna ba. Shi yasa yake da muhimmanci duk aikin alkhairi da muka yi kar shagala mu bayan wannan aikin alkhairi da addu'ar cewa ubangiji subhanahu wataala ya amsa mana wannan aiki da muka yi na alkhairi. To basmala an tattauna akan ta akan cewa shin basmala aya ce daga cikin ayoyi guda 7 na suratul fatiha ko kuma ba aya bace, ita da jumla ce da aka amfani da ita a wajen buɗe suratul fatiha din kamar yadda take a wajen buɗe sauran surori idan bana suratul bara'a. Domin hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas daga cikin sunan Abi Dawud yake cewa ya halatta sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya gane cewa an kare sura an shiga sabuwar sura har sai an saukar masa da basmala. Wato a lokacin da ake karantawa fi halitta sallallahu alaihi wasallam jerin ayoyin alqur'ani, daga lokacin da basmala ta zo to ya gane cewa surar da ake magana akan ta kare, yanzu an shiga sabuwar sura ne. To malamai na farko suka ce basmala aya ce a cikin suratul fatiha, suka kafa hujja da hadithi na ummu salama radiyallahu anha wadda iyali ce ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam take cewa bari ku ga yadda fiyan halitta yake yin karatu. Sai ta fara da bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin zuwa karshe. To ga kina da samunta basmala aya ce a suratul fatiha, shi yasa ta fara da bismillahir rahmanir rahim. malamai suka ce basmala ba aya bace a suratul fatiha, ita da jumla ce da aka amfani da ita a wajen bude suratul fatiha din kamar yadda take a sauran surori idan ban da suratul tauba. Suka kama hujja da hadisi na Abi Hurairah radiyallahu anhu wanda hadisi na qudusi ko mu ce hadisi rabbani wanda ubangi subhanahu wataala yake cewa na raba sallah tsakaina da bawana gida biyu, kuma bawana ya samu abin da ya tambaya, sai fara da alhamdulillahi rabbil alamin, bai fara da bismillahir rahmanir rahim ba. Saboda haka suka ce ubangi subhanahu wataala bai fara da basmala ba saboda basmala jumla ce a suratul fatiha. Da aya ce suka ce da ya fara da basmala din, sai suka ce amma sai fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Malamai da ke yana ra'ayi suka ce siratal ladina an'amta alaihim shine aya ta 6 ghayr maghdubi alaihim waladdallin, ita ce aya ta 7.
sabanin wancan wanda su'al alladhina amta alaihim wala dallin su'al alladhina amta alaihim ghayr maghdubi alaihim wala dallin ita ce aya guda ɗaya ce ta karshe wadda ta yi making of aya ta 7 din na'am alhamdulillahi rabbil alamin. dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah ubangijin halittu, ma'ana dukkan wani nau'i ne yabo, dukkan dangogin yabo da godiya wanda mala'iku da mutane da aljanu da dabbobi da sauran halittu za su yi, ubangiji subhanahu wata'ala shine fi cancanta da ai masa wannan godiya din da ai masa wannan yabo. Kalmar rabb kalma ce wadda ta kunshi abubuwa da dama, mahalicci, mamallaki, mai shayarwa, mai karewa, mai tsarawa, mai rayawa, mai tsarewa da sauransu. Ko a turanci sun ce there is no word in the English language which is exactly translated as the word Rabb, but the nearest word to the word Rabb in the English language the word Lord. Suka ce babu wani kalma a turanci wanda ya zo daidai a ma'ana da kalmar Rabb, sai dai kalmar da suke amfani da ita a maimakon kalmar Rabb din ita ce Lord. Idan aka ce Lord a nufin Rabb shi ne ko muke cewa ubangiji. Na'am. Ar-Rahmanir Rahim. Mai rahama mai jin kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance mai tsanin rahama ne da tasoyi da jin kai ga bayansa. Saboda rahmar ubangiji ne ya kasance baya turo da baya yin azaba, baya yin hukuma ga mutane, baya hukunci ga mutane har sai ya tura musu da shari'a. Fasakbaru su suka kafirce suka yi girman kai. Sannan da ubangiji subhanahu wata'ala yake tura mutane azaba, yake musu hukunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance idan yayi ne ya halicci mutum ya masa azaba, babu wanda sai ya tambayi ubangiji don me ya halicci mutum haka ya masa azaba, saboda ubangiji subhanahu wata'ala yana da karfin yayi komai, kuma yana da daman yayi duk abin da yake so, yana da daman ya gudanar da mulkin sa yadda yake so. Amma saboda rahamar ubangiji da tausayinsa da jin kai ga bayansa, sai yake turo da littafai, yake turo da annabawa saboda mutum, saboda bayi su ga shirya su bita, saboda rahama ta ubangiji subhanahu wata'ala. To ar-rahmanir rahim malamai sun kasu kashi uku akan cewa me ma'anar lafazin ar-rahmanir rahim. Na farko suka ce ar-rahmanir rahim, suka ce ar-rahman na nufin ubangiji subhanahu wata'ala mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne ga bayinsa. Ar-rahim ma da yazo yana nuna cewa ubangiji subhanahu wata'ala mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne ga bayansa. Sai zama da cewa da ar-rahman ya zo, ar-rahim ya biyo bayansa. Wannan ar-rahim din bai kawo wani sabuwar ma'ana ga ar-rahman din ba, sai dai me ya karfa ma'anar ar-rahman din ne. Da aka ce maka ar-rahman ne shi mai rahama ne, mai tausayi ne, sai aka ce maka ar-rahim ne mai tsayin rahama da tausayi da jin kai ga bayansa subhanahu wata'ala. Ne biyu suka ce ar-rahman na nufin cewa ubangiji subhanahu wata'ala yana sayar da rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ga bayansa a duniya. Suka ce ar-rahim kuma na da alaka da rahamar ubangiji da tausayinsa da jin kansa ga bayansa a lahira, wanda wannan magana tana da rauni matuka da gaske. Na uku suka ce ar-rahman na nuna cewa ubangiji subhanahu wata'ala mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne a kan kansa. Ar-rahim da yazo yana nuna cewa ubangiji subhanahu wata'ala yana sadar da wannan rahmat tasa ga bayansa subhanahu wata'ala. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. wannan zai zama cikin suratul baqara aya ta 143. Mahallu shahid inna allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Ubangiji subhanahu wataala
ga mutane ya kasance mai rangwame ne, mai rahama ne, mai jin kai ne gare su. sai ubangiji ya amfani da lafazin ar-rahim wajen nuna sadar da rahamarsa din ga bayansa, saboda sai suka ce bai amfani da lafazin ar-rahman ba, sai amfani da lafazin ar-rahim wajen sadar da rahamarsa ga bayansa. Saboda haka suka ce idan ar-rahman ya zo na da cewa ubangiji akan kansa mai rahama ne, mai tausayi ne da jin kai ga bayansa. Idan kuma ar-rahim ya zo nan da cewa ubangiji subhanahu wata'ala yana sadar da rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ga bayansa. wannan shine hujja da suka kafa. Na'am. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. A wani karatun za a ce, za ka ji an ce maliki yawmiddin, sarki ranar sakamako. Da mamallaki da sarki abu ne kusan daya amma ba ɗaya ba ne. Za a samu ko a lokacin da shugaba yake hukunci tsakanin mutane, wannan shugaban ba shi da daman ya zo ya ga filin mutum, ko gonarsa ko gidansa ya zo ya kwace ya ci na sani haka kawai, sai idan mutum din ne ya bashi ko kuma ya siyar masa. Za ka samu shi karfinsa ba kan mutane, his power isn't over, karfinsa ba kan wannan dukiyar mutane ba ne, his power isn't over those lands and farms, rather his power is over the owners of those lands and those farms. Shi karfinsa akan mamallakan waɗannan gonakin ne, ba karfinsa ya zo ya ga gona ya kwace suna sa bane, sai idan tun asali daman tasa ce ya da magallakarta ko kuma mai ita ya bashi ita, idan yanzu ne mai ita ya bashi ko kuma ya siyar masa, to shine zai claimin cewa wannan gonar ko wannan filin nasa ne. To amma ubangiji subhanahu wataala ya kasance sarki ne shi kuma mallaki ne shi, da halittunsa mai da kasai dukkan su mallakin ubangiji subhanahu wataala ne. Ubangiji subhanahu wataala shi ne ya mallaki mutane mallakinsa ne, sannan za su koma gare shi na kiyama, zai musu hukuncin da babu kuskure ga wannan hukunci, zai musu hukunci wanda babu zalunci da hukunci din. Za ka samu a nan mutum yana aiki a wani kamfani ko masana'anta ko whatsoever gurin da yake aiki, za a same shi da laifi, maybe ya adding zeros da wanda ya fushi gare su da kuma batattu. An tambayi fiye da sallallahu alaihi wasallam, aka ce suwaye ubangiji ya ima gare su, aka ce suwaye ubangiji ya fushi gare su, ya ce su ne yahudawa. Suwaye ubangiji ya yi kasance su ne ya sa su ne batattu, ya ce su ne nasara. Yahudawa Jews sun kasance ubangiji ya fushi da su saboda sun nemi ilimi, ya ba su ilimi sai suka take ilimin suka ki aiki da shi. Shi yasa ubangiji subhanahu wataala sai ya fushi da waɗannan mutane, sai ya fushi da Yahudawa. Nasara kuma ubangiji subhanahu wataala ya halice su, amma su ba masu nemi ilimin ba balle har su yi aiki da ilimin. Shi yasa suka kasance ubangiji ya kasa su a cikin jerin waɗanda suka kasance su ne batattu. To hadisi ya tabbata kuma daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4476 da 75 afwan, da fiye da sallallahu alaihi wasallam yake umartar mu da idan liman ya zo ƙarshen suratul fatiha ya ce wala dallin mu ce amin, saboda mala'iku suna faɗin amin din a wannan lokaci. Ya ce duk wanda amin ɗinsa ta yi daidai ta mala'iku za a gafarta masa da rumansa da suka gabata. Saboda haka yana da muhimmanci idan liman ya zo ƙarshen fatiha ya ce wala dallin a karatu sallar da ake a bayyane mu ce amin, ba mu shiru haka kawai ba. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم. هذا هو ما عندي وبالله توفيق.